faruwa shine daren farko da zai sadu da ita zai nuna mata karfi, zai nuna mata kaza, siyasa da ita dan ya nuna yana da karfi. To ita kuma jikinta a haɗe yake. Wannan wato ruwan da sinadarin da Allah ya halitta ba zai zubo ba. Saboda haka za ta sha wahala. Wannan wahalar da zai zamanto ya cutar da ita a yanayin saduwa saboda zafi za ta ji. Saboda taɓa yi ba, kuma sannan a yanayinta misali a matsayin mace sai ta ji zafi. To wannan zafin duk ran da zai tunanin ta zai kusance ta sai ya zama ya dawo saboda jikinta a haɗe yake, a haɗe ba ta son abin nan, yana kokawa yana waye ya zama to zai da kai. To abin da ya kamata da a ce za a ba wa mutane shawara shine wanda abin da za ka yi a satin farko ka kula ta dukkan kokarin da kake ji ta sha'awa, wanda akwai wannan sha'awar ka yi kokari ka daure. In ka daure wa wannan abin to ka karya wannan abin da kanta za ta neme ka. Saboda a daren farko ku zo tana tunanin za ka yi sai dai kawai ya zama to ka yi mata mubashara, abin da ake nufi mubashara, abin da za ka shafe ta ka motsa mata sha'awar kai baccinka. Ba lallai ka iya bacci ba misali saboda yanayin sha'awar. To idan ka yi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku za ga cewa ita da kanta za ta neme ka. To da an yi wannan abin to da kanku za ku rinka neman juna, ta neme ka, ka neme ta, ta neme ka, ka neme ta. Amma idan wancan yanayin farko ne to shikenan har abada sai zamanto ita idan kai ka zo ka neme ta saboda wannan an samu alburudul jinsi free.